dai ka yana ta na sa 1000. Za ki ci pizza daga nan zan kai ki ci shawarma. Kan da kike gani baban shi minista ne. Yes. Yan Cilo shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga kamfanin Abu Uku Media 24. Digiloma gare kuma daga gani ke ma digiloma gare ki. Duk matan unguwar mu in dai kwalliya ne a waje na suke ɗan. Wace Jackson ai ya mutu ai. Wani aka sake haifa. Duk daga nan zuwa ta duk na babana ne. Kamar yadda kuka zo to ita ma abin da ta zo kenan. Yan Cilo. Application akai kala-kala na duba. Alan kasar fa. Har yanzu kasa down version. Shi wannan waya up version. Yanzu ka mun kai ina son kashe ta. Ina da hoton ka sai in dangwala kawai. Haduwa, birkewa, shakuwa. Ku matsa min daga bebin na wa ina yake? Wani bebi? Bebi! Baba amma irin na ɗan yi kama da ɗan birni. Ba wannan wankan na zauna ba. Baba ni ba nan ke ci ba. Ka san ba abin da na ci ne. An zo wata. Ba ne ka yi zuwa da bawo ko? Shiryawa Aminu S. Sufi na kowa. Daukan nauyi Awwal Sharif. Labari tsarawa tare da bada umarni Abdullahi Abu Uku. Ni kaga wannan na ɗau hoto da shi ya kai kala 10. Akwai latest ka ai wannan sun zama all stocks ai. Shiga channel ɗin Abu Uku Nishadi TV domin kashe kwarkwatar idanunku. Yan Cilo.